Hello? Kita buat drama. Ya, kuna makabarta gurin zana idan suka fara office. Ina ga about to. I don't have any colleague not to watch the call. Like in the church, you don't want to. She and not to Nana Kalo, move a mutani enough. I'm Kala. Oh, that's I go my photo can Hello? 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 Na ce ina makabarta gurin bin shugaban minista ina makabarta. Ina jiran. Ina makabarta karki dame ni. Kashe mu ina makabarta. Ina samun zanya ne wannan ofis aiki ne muke an shirya da jira wani da safe na kuma wani na biyu da nan ta kira da tana da yadda da za a yi No, can ba an jiya ne. Musulman ya tashi da wani. Musulman ta zuwa kasa. Zuwa kasa. Na musulman ba. Na shi ma yana ke. Ya dawo? Senior man. Ya dawo? No, I will use my
Thanks. Now we cannot charge it because it hot. Okay. Me for the no go hot now. Gashi nan kowanne an tsaya a gaban inda yake za kuma kai ga sashe a kabarinsa gidansa na ƙarshe kenan. Ana ci gaba da faretin bankwana ga waɗannan mutane da suka riga mu gidan gaskiya. You want to go there? May no go there, they go there, shout to. Next, Brigadier Abdurrahman Kulia was born on 2nd February 1968. Let's go from the back. He attended the Science Secondary School in Washington from 1983 to 1986, where he